An bada labarin wasu tattabaru guda biyu, mace da namiji, waɗanda suka cika shikarsu da hasse. Sai namijin ya ce wa macen, tunda muna samun abin da za mu ci a waje, ba mu da buƙatar mu ci gaba da ci daga cikin abin da muka adana a shikarmu. Idan hunturu ya zo kuma ba mu samun abin da za mu ci ba, to sai mu dawo mu ci daga cikin wannan da muka adana. Sai macen ta yarda da hakan ta ce, wannan shawara ce mai kyau. A lokacin da suka adana hassin a cikin shikar, hassin yana da danshi kuma ɗanye ne, hakan ne ya sa ya cika shikar. Sai namijin ya yi doguwar tafiya. Da lokacin bazara ya yi, sai hassin ya bushe, sannan girman sa rago, hakan ne ya sa hassin ya dawo ɗan kaɗan. Ko da namijin ya dawo, ya tarar da yawan hassin ya ragu, sai ya ce wa macen, shin ba mun yi yarjejeniyar cewa ba za mu ci daga cikin hassin da muka taskance ba, me yasa kika ci? Sai macen ta ransa cewa ba ta ci ko ƙwayar hassi guda ɗaya ba, amma bai yarda da ita ba, sai ya fara cakinta yana dukinta har sai da ya kashe ta. Bayan wani lokaci sai hunturu ya dawo tare da ruwan sama, sai hassin ya dawo danyi wai danshi kamar yadda yake da farko, sai ya cika shikar kamar yadda ya cikata a baya. Da namijin ya ga haka, sai nadama ta kama shi sosai, ya kwanta kusa da gawarta yana kuka, yana cewa menene amfanin rayuwarta yanzu, lokacin da nake matukar bukatar ke, amma ba zan taɓa samun damar kasancewa tare da ke ba. Ya kai mai kallo, ka sani mutum mai hikima shine wanda baya gaggawa wajen aiwatar da hukunci ko yanke hukunci, musamman ga wanda kasancewa rashinsa zai jefa ka cikin kogon nadama, kamar yadda wannan namijin tsuntsun ya yi nadama bayan ya rasa abokin rayuwarsa.